ya kana da leda ko hanyar wannan ku zuwa gurgawa fa ya kana da leda ka zo ka bani aka kaura kai babu kyau babu dadi na take da dadi kaura kai to ya haka ne ya labarin mangoro ne na cilla ne ya nawa mangoro ne kai to mu ma da muke jeji mangoron ma ƴan ƙanana kana ga min naira 100 to yaya ba matsala akwai leda so leda dun diba zan da yawa wallahi sai ƙara gudu shi sauri so leda akwai arziki diba zai da yawa ko ka mace wa yayi niyoyi a do Allah kai sai kana sake do Allah do annabi a kana sake ne a ba magana sai amma wani ka bani ba ka bani assalamu alaikum wa alaikum assalam dai yabo ba komai kamar ba komai sai ledan kamar ba komai ta mutum ya da kawai wani sana'a ka so ledan ba samu ne ba kada mu ba matsala ka so ledan ba Allah samu ledan ba Allah ne samu ledan kai maka ba Allah kai maka abun da kai asiri na da dadi ba Allah abu a yanayi wannan mutum da ka gani wanda muke da shi ba haka nan ba komai Allah sarki leda zaka so kai ana abu da ya guri leda zaka so leda ka ba wannan a'a mai da shi kawai ina jin yunwa ne mai da shi ya ce sun kare Rabu ya bawa Madina hula ka gani ko malama ce titi ka gani ko malami ne danja ka gani ko arufa ce